Gidan rahoto. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel ta mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan jarumi mai suna Kawu ɗan sarki, fitacce shahararre wanda ya shahara a ɓangaren waƙar soyayya da nanaye. Kai jama'a, kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ta mai albarka. Za mu je hutun rabin lokaci kafin mu dawo mu kawo muku shirin kai tsaye. Hakika kamar yadda muka alkawaranta muku cewa za mu dawo mu tsunduma cikin shirin kai tsaye. To shi dai wannan jarumi Kawu ɗan sarki wanda kuka fi sani da mai waƙe-waƙen Hausa masu sanyaya zuciya, ya kasance ya ɗau shekara da shekaru yana gudanar da harkarsa ta waƙoƙi, amma cikin ikon Allah babu wanda ya san shi. Ka san an ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Ai kuwa Kawu ɗan sarki bai sa hakan ya ɓata masa rai ya ajiye sabgar waƙa ba, haka ya ci gaba da yi cikin ikon Allah. Da aka ce komai idan lokaci yayi sai ka yi, yau sai gashi Kawu ɗan sarki ya kasance mawaƙin da a TikTok, Instagram, Facebook, WhatsApp da dai sauran kafafen yaɗa zumunta wanda kana shiga za ka ji ana sanya waƙarsa 'yan mata suna mamin suna jujjuyawa, wanda ya saki waƙoƙi a wannan shekarar da dama. Kafin mu kawo muku manya-manya ko in ce sunayen waƙoƙin da ya saki, ku ɗan ƙara shaƙatawa da wannan a cikin wannan channel tamu mai suna gidan rahoto, gidan labaran gaskiya. Hakika Kawu ɗan sarki, kamar yadda na sanar da ku a baya, ya saki waƙoƙi kamar haka: akwai kamanni, soyayya kawai, akwai sanadinki, so dalili ne, akwai kuma wannan waƙa ingwallo. Bayan wannan waƙar ingwallo wacce 'yan mata suke hawa a TikTok, akwai garkuwa, haske, sifa, akwai kuma katari. Wayannan dai waƙoƙi sun kasance wayanda wannan jarumi mai suna Kawu ɗan sarki ya saki a wannan shekara. Gidan rahoto ta kuce.